baba yau fa akwai wuta. Yau ma shi tuga. Awa kai baba. Kai ka san ko bi magana. Allah kai baba ka ne mai madidi te to. Kuma dai gari maka. Ina kuma ka san fiye da kuma champions ina ma ga ka wani wasa. Wallahi ka bari kai wata channel ne muka samu muka da muke da chatting da ita ne yanzu haka muna tana wallahi wannan boys ne nake ji China yi wallahi channel kuma ka chatting muke da Allah ku zo ne da ko da China ke chatting. awa baba ta kai na mana abu. gaskiya nake ba yanzu ma haka gashi ta turo mun boys bari ma na sake muku正规信用盘，现在特邀新用户前500包赔，联营最高加赠100%呢。为方便验证我们的公信力度，随时欢迎各位老板以及您的朋友到平台报装。kun je da take mun kalamai ta kalamai lai soyayya kake Kalamai an daddana ma ajiyar kana Gaskiya wannan kan daki. kana ji wannan Wannan kana ji da yi. wannan ne zai Ai kawai baba an zaka rama kana. In zaka rama kana. yanzu yi mata reply magana In zaka rama kana ma wannan yanzu yi mata reply magana Turun uwa kine cin shi twai dan cikin din baban ke pope twai turun uwar wanda ya san din mis na popon twai ya kuka ji Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Dan Malam TV gidan nishadi. Mun gode.